Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barak. ‘Yan uwa barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. Darasinmu na yau za mu yi muku shine akan yadda za ka iya haɗa WhatsApp guda biyu a wayanka guda ɗaya. Ka yi amfani da different account. Wato idan kana amfani da kamar nambobi guda biyu, idan kana so ka rinka WhatsApp da su, za ka iya amfani da su kuma duka official WhatsApp. Kai installing ɗinsu guda biyu a cikin wayanka guda ɗaya. Idan ma GB ne kake amfani da shi, idan ka ga dama za ka iya amfani da shi duka biyun. Idan ma kuma official WhatsApp ne, duk dai wanda kana so. Ku biyo mu zuwa ƙarshen bidiyon nan, insha Allah za mu nuna muku yadda za ku yi, insha Allah. Za ku kalli bidiyon nan har ƙarshe yadda za ku fahimci bayanin da kyau. Kai tsaye za ka je ka shiga cikin application ɗinka na Play Store. Bayan ka buɗe shi kamar haka, bayan ya buɗe ka, za ka shiga nan wajen sacin ka rubuta sunan application ɗin kamar haka, parallel space. Bayan ka gama za ka taɓa wajen satin, zai kawo ka wannan fuskar kamar haka. Za ka yi installing ɗinsa. Bayan ya sauko zai nuna ma open. Kuma zan ajiye muku ma link ɗin da za ku yi downloading ɗin application ɗin a ƙasa wajen comment na farko da kuma description na wannan bidiyon. Kai tsaye kana taɓa link ɗin zai kawo ka wannan fuskar, za ka yi installing nasa. Bayan ka sauko da shi za ka danna open. Bayan ya buɗe ma ka danna alloy, zai noma na fuskar, sai ka danna accepting. Bayan ya buɗe ma za ka taɓa nan wajen add application. Bayan ka taɓa, ga yana satin. Zai kawo ka wannan fuska kamar haka, ga duk application ɗin da kake da akwai. A nan za ka duba, za ka zaɓi wanda kana so ya zama guda biyu a cikin wayanka, ka rinka amfani da kowanne daban-daban. Misali kamar ga WhatsApp, ga Facebook, ga YouTube. Ga yanan kuma mai. Bayan ka gama taɓa, za ka taɓa nan. Ganin sun hawo ta nan. Ganin dukkan sunan wajen, duk wanda ka shiga kai amfani da shi, iya abin da kai da shi daban yana anan. Kuma can ma yanzu misali kamar WhatsApp ɗina, ga nan na shiga, kun gani ga nan ina amfani da shi, ga nan lafiya lau ina amfani da shi. To idan ina so in sake amfani da wannan number kuma bai yiwuwa in installing ɗin official WhatsApp guda biyu, kai tsaye ga nan bayan na zo na dawo ta cikin application ɗin, ga nan zan shiga cikin WhatsApp ɗina ta nan. Ga nan yana satin. Yana satin ga nan. Ya danganta da yanayin network. Idan akwai network ma kana buɗewa za ka ga ya wuce kai tsaye. Yau to ga nan kun ga ya buɗo kamar sabon WhatsApp kenan. In na ga dama zan shiga continue in sa number da nake so daban. Can in na shiga wanda zan gani daban, nan ma ina zo wanda zan gani daban. Hakan wata dama ce wadda za ta iya wata hanya ce wadda za ta iya baka dama ka yi amfani da application guda biyu a cikin wayanka guda ɗaya, kuma application ɗin iri ɗaya, ko wani iri ne kuwa. Yanzu ga nan ya danganta da yanayin network. Ga Facebook nan bai kai ga buɗewa ba, yana satin. Ga nan koma wani irin application ne kake so in ka shiga. Ga nan in ka ga dama za ka iya zuwa ka ƙaro. Ga nan yana satin.
kamar dai yadda ka shiga ɗazu. Ga nan yanzu misali ga application ɗin da suke cikin wayana nan. Kun gani yanzu ga nan ga application na Pixela something, ga shata, ga waye, ga abubuwa nan da dama. In ya so ko ku biyu ma za ku yi amfani da su. Shi wannan ko abokinka ne haka already ya riga ya san da cikin application ɗin can su ne wa'inda yake amfani da shi. Kai kuma ainihin na cikin wayan su ne kake amfani da su. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Wanda bai danna alamar subscribing ba, ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zaran mun ɗora su. Za a rinƙa sanar da kai sai ka je ka kalla saboda kada bidiyoyi masu